لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا وعلمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. a wannan lokaci a wannan bigire muna tattaunawa ne akan bawan Allah wanda ya yi tarihi bai yi shi ba, shine Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka bincika a duniya za ka tara tarihi ne ya yi shi, amma banda annabi alaihi salam. shi ne ya tarihi ta kowace irin fuska, wanda ba lokacin da zan iya fitowa bane in yanyana yanda aka yi tarihi. Shi tarihi bai yi shi ba, amma na ba mu haske. To sannan shi ne a halittar Allah a cikin mutane wadda su suka fi kowa, shi ne yake da tarihi, yake da huwiya. In aka ce huwiya ana nufin identity. annabi alaihi salamu shi yake da wannan. Farko babu wanda yake musun a garin Makka aka haifi annabi alaihi salam. Ba wanda yake musun ɗakin Ka'aba ɗakin kakansa ne annabi Ibrahim alaihi salam. Ba wanda yake musun ruwan Zamzam ruwa ne na kakansa Isma'ilu alaihi salam. Ba wanda yake musun alƙur'ani littafi ne da aka saukar masa kuma gagara koyi har yau duniya ta rasa yadda za ta yi da shi. Sannan shi kaɗai ne wanda babu wani mutum da yake da shakku a inda yake kwance yanzu a Madina cewa ba shi bane a gurin. Sannan alaihi salatu wassalamu shine wanda zuri'arsa take ci gaba ko za ta tsaya ba har tashin alkiyama. Su ma kuma babu wanda yake musu akan cewa zuri'arsa ce, sai dai wanda kawai san zuciya ya shige shi kuma bai saka ilimi a cikin al'amuransa ba. To don haka abinda nake so na ɗan fito da shi shine wannan ɓangaren na zuri'arsa alaihi salatu wassalam. Har yanzu suna nan kuma tafiya suke yi. To a cikin jikokin nasa alaihi salatu wassalamu, wato suna ta tafiya har aka zo kan wannan bawan Allah da za mu yi magana a kansa, shine a Sheikh Muhammad Abdulkarim Al-Magili At-Talmisani. Allah ya ƙara masa yadda. Shi a Sheikh Muhammad Abdulkarim Al-Magili jika ne na annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya gaji gida. In aka ce an gaji gida, ma'ana gidan annabi alaihi salam wajen ilimi da ƙoƙari da kuma haƙuri da juriya da kuma ɗaukar nauyi. don gidan annabi alaihi salam wannan suka gada da kuma mutunci. Akwai lokacin da wani khalifa ya zo zai kewaye Ka'aba wajen ɗawafi, sai jama'a suka daina ɗawafin, sai suka zauna suna kallon, sai suka dakata suka daina ɗawafin, suka bar wa mutum ɗaya shi kaɗai yake ɗawafin. To khalifan lokacin sai zama bai ji daɗi ba, sai a fusace ya ce wannan waye? Mutane suka daina ɗawafi saboda shi
shi kuma khalifa sai an sa soja da dogarai sun kare mutane sannan a kyale. To lokacin shi mai masa waka Alfaras Daku shine mawakin shugaban kasa a lokacin mawakin khalifa, sai kishi ya kama shi. Abin da ya sa mutane suka janye saboda wannan wanda aka kauce wa jikan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam shine Aliyu Zainul Abidina. To Farazdak sai ya fusata, sai shi ha zaunu faɗi mutum in kunta jahilau sallallahu alaihi wa wakil. sai haza bin fadimatin in kunta jahilahu bi jaddihi anbiya'ullahi karhutim man yashkuru Allah yashkur awwali yataza wa din fi baitihi kanna lahul umam. Yace wannan dana na Fadima ne radiyallahu an baka san shi ba. Bi jaddihi anbiya'ullahi karhutim, da kakansa ne annabawan Allah aka yi musu cikamaki, shine cikamakin annabawa. Yace hadha allazi ta'rifu al-badaha'u wa da'atuhu wal baytu ya'rifuhu wal hillu wal haramu. Shi kansa haramin ya san waye, hillu ma ya san waye, ɗakin Ka'aba ma ya san waye. To haka suke. Sannan Shafi'i ya tafi akan cewa wanda da ya yi sallah bai salati ga annabi alaihi salamu babu sallah tare da shi. Ya sa mawaƙi ke cewa kafikum min azimil fadli annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Ya ishe ku girma, ya ishe ku daraja, wanda duk bai muku salati ba to ba shi da sallah. Shi a gurin Imamu Shafi'i salati dole ne a cikin sallah, in babu sallah ba ta yi ba. In ku kai salati a sallah to ka sa Ali Muhammad a ciki sallallahu alaihi wasallam. To wannan bawan Allah wanda aka ce ne magana a kansa, ne magana a kan gudunmawarsa, to gudunmawar da zan magana a kai ita ce gudunmawa da ibayar a kan ilimi. Shi yana cikin malaman ƙarni na 9, kuma har lokacin da ya rasu ya shiga karni na 10 da shekara 9, don 909 ya rasu, wato shekara 909 ta hijira annabi alaihi salatu wassalam. To wannan bawan Allah ya zaga kasashe. Dama an ce idan ana son abubuwa su tafi to da kafi kusan guda 3 ake amfani. Kaf na ɗaya shine kalam, rubutu. Kafi na biyu shine kira'a, karatu. Kafi na 3 shine kadam, kafahuwa da za su taka su shiga kowane lungu da saƙo wajen neman ilimi da kuma yada ilimi. To shi ya amfani da waɗannan 3 gabaki ɗaya, kaful kalam da kaful kira'a da kaful kadam. Ya shiga ƙasashe ya fita, ya shiga ya fita a lokacin da ake saita tunanin mutane, a lokacin da camfe-camfe suka yi yawa, a lokacin da jahilci ya yi yawa, a lokacin da ake ta yaƙe-yaƙe a ƙasashe. Amma duk da haka aka yi ta wannan yawon guri ko ana hankalsa da inda ake so a ji. To don haka shi malami ne, masanin ilimai daban-daban, sannan masanin mandigi ne. Wannan duk wanda ya san shi ya ga san munazarar da suke da Jalaluddin Suyuti. Shi Jalaluddin Suyuti baya san mandigi. Sun yi yayi wa'ansu abiyat wanda yake nuna cewa ilmul mantiq halali ne. Shi kuma Suyuti
ya ja shi kuma ya ce a gurinsa ba haka ba ne, to yana nusar da shi cewa malami mai zurfin karatu ya kamata ya san mandiki. Wannan kenan. Sannan masanin siyasa ne, masanin siyasa ne ta musta shari'a, kuma masanin irin na nuna wa sarki abinda ya rubuta wa sarkin Kano shine wanda zan karanta, wanda za a san ko yau ko gobe ba a isa fita daga cikin wannan tsare-tsaren da na gwamnati ba. Sannan shi Sheikh Muhammad Abdulkarim Al-Magili malami ne na jami'a. Akwai wato daular Senegal ta ƙoƙarin raya ilimi, musamman Sunna Ali. Akwai masallacin juma'a guda biyu, akwai jami'u Tumbuktu, akwai kuma jami'u Sankware. To shi jami'u Sankware shi ne ke arewacin garin Tumbuktu din, to shi ne aka juyar da shi ya zama jami'a ta musulunci, amma akan tsari da curriculum na jami'atul Azhar a Misra da kuma tsari na jami'atul Qarawiyyin a Fas da kuma jami'atul Zaituna a Tunis. To shi wannan jami'atu Sankware ita ce wadda Sheikh Muhammad Abdulkarim Al-Magili ya yi lakcara ya koyar, amma a makarantar a jami'ar ana koyar da fiqhun malikiya, ana koyar da ilimin lugha, wato ilimi na sanin harshe na larabci. Shi ilimin lugha wanda yake ba larabcin zan yi ba, bari shi ma dai na wuce din. Kuma suna koyar da ilimin nahau, suna koyar da ilimin sarfu, suna koyar da ilimin balaga, sannan suna koyar da ilimin geography, sannan suna koyar da ilimin falak wato astronomy. Ƙwararru ne wannan su da cikin fannonin da Sheikh Abdulkarim Al-Magili ya koyar a ita wannan jami'atu Sankware. Kuma mafi yawan ƙasashen turai sun yi karatu a jami'ar, kuma rubuce-rubucen da ɗalibai suke yi in za su gama jami'a, in mutum zai zama specialist na wani fanni, to dole sai ya rubuta dissertation na littafin da abin da ya karanta ɗin ya rubutu a kai, wanda zai zama shi za a ajiye na tarihin karatunsa. To a lokacin da larabci ake yi, wanda duk ya gama rubutunsa a 'ya'yan turawa, in ya koma gida sai sun sa shi mai da shi bisa turanci. To da wannan suka tattara abubuwa masu yawa wanda yanzu suke wato takama da shi a duniya, tunda shi bature har yanzu ci gabansa, civilization na bature har yanzu bai wuce shekara 300 ba. Shekara 400 da suka wuce bature bigidaje ne, irin ma bigidaje na inna na ha, ba bigidaje sassauka ba. To a wannan suka samu suka ta budawa. To wannan wanda bangare kenan na wannan. To kuma ya yawace a kasashen Afirka din nan da arewa da ya shiga, kuma ya zo Katsina, ya zauna da sarkin Katsina, har ya bashi mukami na mai bashi shawara akan harkokin siyasa. Ya bashi gudunmawa, kuma malamai sun ƙaru da shi. Sannan kuma ya baro Katsina ya taho Kano. An ce a tahowarsa Kano ne ya yi mamakin garin Kano, domin yana daidai Kwakwaci sai ya ji mata suna ciyawa ko kuma suna yin shaftare.
da ya tadda su suna shaftare, to ɗaya tana goyo ta ɗaure ɗan haka ta kwantar da shi ta shimfiɗe shi, sai yaron ya fara kuka. Su biyu ne iyayen yaron, mata biyu ne. Yaron ya fara kuka, sai ɗaya ta zo, sai ta ɗauke shi za ta ba shi mama, sai ɗaya ta ce a'a, ni da ke ne a nan gurin, kar ki ba shi mama isha, mu manta ƙarshe an sun girma auratayya ta shiga tsakanin sa da naki ɗan. To sai sha'ul karimu da gida ce to wannan wani irin gari ne, mata suna daji suna shaftare amma manyan malamai ne na fikihu. To shine ya samu ya sansani a Kano, ya kuma zauna zamanin sarkin Kano Muhammadu Rumfa, kuma ya naɗa shi special advisor on political matters. Shine babban mai ba da shawara akan harkokin siyasa. To wannan bai ba shi shawara akan harkokin siyasa shine wanda zan yi magana a kai don ya rubuta littafi da Sa'ihul Muluk, nasihohi da ake wa masu mulki. To ya ba shi abubuwa, wato kashi biyu ya raba. Akwai kashi ɗaya ya maganganu na yadda mulki zai kasance, kuma kashi biyu ya magana akan fai'i, abinda zai shigo wa gwamnati. To shi kashi na farko ya yi masa babi 8 na yadda mulki ya kamata ya zama. Babi na farko ya yi magana ne akan wanda duk zai shugabanci jama'a. Ya ce na farko, yajibu alal amiri husnun ne ya tafi da imara. Ya wajaba akan shugaba ko sarki ya zama yana da kyakkyawan niyya a wajen shugabanci. Sannan ya ce wa yajibu ala kulli zi aqalin wa diyanatin an yabta ida anha. Ya zama na wajibi akan dukkan mai hankali da kuma addini ya guji sarauta. Illa iza lam yakul lahu buddun minha, sai dai in ya zama babu yanda zai yi ne, to sannan zai karba. Amma ya tafi ne ma babu. Dama annabi alaihi ya gaya wa Abdurrahman bin Samura, ta yace da shi la tas'alil wilaya, karka nemi shugabanci, in udita an mas'alatin wukilta alaiha. In ka roƙa aka baka, to Allah zai baka da kanka. Wa in udita an gairi mas'alatin wa inta alaiha. Amma in aka baka ba roƙa kai ba, to za a taimake ka a kai, sai Allah ya taimake ka. To a nan wannan abin da yake nuna mana kenan, idan ya zama babu makawa sai ya yi, sai ce to ya tawakkalu ala Allah biha, sai dogara da Allah a cikin abin, ba yasta'inu bihi fi amrihi kulli, ya nemi taimakon Allah a cikin al'amuran shugabancin baki ɗaya. Wayan yi an yanala biha ridallahi, kuma ya niyyar yana son ya sami yardar Allah fi islahi umuri ibadillahi, wajen gyara da daidaita al'amuran bayan Allah, addiniyati wa dunyawiyya, ta addini da ta duniya. Waya alama anna Allah ma wallahu alaihi li yakuna sayyidahum, ya sani cewa Allah bai jibinta lamarin al'umma a hannunsa ba don ya zame musu shugaba. Ba wannan bane a gurinsa, bal yusliha lahum dinahum wa dunyahum, ya haune dan ya kyara musu harkar duniyarsu da addininsu. Sai ce ra'asu kulli baliyatin istijabuhu anir ra'iyya. Abinda yake wato musifa da tafi kowace shine mai mulki ya kare kansa wato anir ra'iyya, ya zama ya sha makantar da kansa a wajen talakawa, ba sa iya ganinsa, ba a iya samunsa. Wannan to yace wannan shine kan kowace irin musifa. Sai wannan ababi na ɗaya shine ya tsara. Sai babi na biyu shine fi ma yajibu alal amiri min tahsinil hay'ati fi majlisihi, abinda ya wajaba akan mai mulki wajen kyautata gurin zama, a yi shi mai kwarjini kuma mai ban sha'awa, kwasai-kwasai. Sannan kuma abu biyu
ake so a fada. Na farko a bayyana san alheri, na biyu a nuna kyamar sharri. Wannan fada kowace iri ce haka ake so, da an zo an zauna alheri kawai shi ake yada kuma shi ake so, sharri kuma kare shi ake, ba a kaunarsa ko ba a kuma kyamarsa ake yi. Saboda in fada ta zama babu wannan, to fa fada kamar kasuwa ce. ita kasuwa abinda ake sayarwa shi ake kaiwa. Inda ake sai da katako, to wanda yake da haja ta siminti ba zai kai ta can ba. Inda ake kai siminti ake sayarwa ba za a kai tufafi can ba. Amma in ana sai da katako, kana da katako can za ka. In ana sai da siminti, inda ake sai da siminti can za ka kai kayanka. In ana sai da kayan gwari can za ka kai kayanka. Saboda haka fada idan ta zama mai sharri ce, to duk masu sharri za su dinga tafiya gurin. In ta zama mai alheri ce, to masu sharri za su nesance ta, masu alheri ne za su je. Yace to haka ya kamata fada ta mulki ta kasance. Sannan tufafinsa ya saka tufafi masu kwarjini wanda an gan shi ba za a raina shi ba. Sannan tufafin nasa da zai sa ya zama na saisa kasu zama jigari kasi tsada da yawa wanda za a ɗebi kuɗin baitul mali da yawa a yi amfani da su, ba a san wannan. Sannan ba zai ado da zinare ba zai ado da azurfa ba zai ado da alharini ba. Sannan gurin zaman ya zauna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, ba tare da yana wasa ko kada kafa ko kada hannu ko wani abu ko girgiza kai ko daukan wani abu yana amfani da shi ba. Shiru ake, kuma kai kyakyata dariya. Sannan ya dinga sunkuyi da ganinsa, sannan ya fuskanci talakawa fuskanta ta gaskiya. Sannan daga cikin abin da ake ki shine saba alkawari na mai mulki da kuma gafalarsa akan umarni da kyakkyawan aiki da hani ga miyagun ayyuka. To wannan shine babi na biyu a cikin wannan littafi nasa. Sannan a babi na uku yana cewa abin da ya kamata mai mulki ya yi wajen daidaita masarautarsa domin a samu daidaituwar al'amura, domin shi mai kulawa da jama'a ne, sannan Allah zai tambaye shi akan abin da ya bashi. Amma wannan ba zai yiwu ba sai da mataimaka. To mataimakan da ya ce a ciki a sami wazirai a cikin tafi da siyasar talakawa, su kuma su zama ba sa jin tsoron kowa sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai a'imma, su ne wanda za su wakilce shi a garuruka masu nisa, kuma za su iya tara masa jama'a a lokacin da yake son a tara jama'a, ya gabatar da musu da wani abu. Sannan dole ne ya samar da alƙalai, su waɗanda suke amintattu, masu tsoron Allah, wanda suka sha ilimi suka ƙoshi, za su dinga yanke hukunci yadda Allah subhanahu wataala yake so. Sannan wajibi ne ya samar da mutasibun, wato ma'abota hizba. Sai an samu 'yan hizba, su ne alal hizbati al'amiruna bil ma'ruf wa nahuna 'anil munkari, masu umarni da kyakkyawan aiki da hani ga miyagun ayyuka. Sannan za su dinga bincika masa al'amuran ƙauyuka
da kuma guraren haɗuwar jama'a, kuma suna gyara abin da ya ɓaci. Sannan dole ne ya samar da 'yan doka wanda za su dinga wato tafi da al'amura, shine law enforcement agents, za su dinga zartar da hukunce-hukunce, za su ga wane bai daidai ba a kama shi, wane ya kamata a hana shi, a saki 'yan sintiri su dinga zagawa domin tabbatar da aminci tsakanin mutane. Sannan a sami huddamul hadarati, su ne wanda za su zama sun kewaye shi duk inda yake, su ne protocol, su suke masa hidima duk motsinsa da zai yi, yana gida ya tafi wani gari, a duk inda yake akwai su, ko dare ko rana ba zai buƙaci wani ba sai su, kuma suna nan ba inda za su tafi. Sannan a cikin wa'inda zai amfani da su ukala, a samu masu ilimi masu hankali wanda zai dinga neman shawararsu a cikin al'amuran da suka shafi jama'a. Sannan ya sami aminai, su kuma su ne za su dinga tattara dukiya, da abin da ya shafi dukiya za su tattara ta, ko su za su kai ta baitul mali, ko su za su tsara yadda za a sarrafa ta. Sannan a sami marubuta wanda za su dinga yi masa rubutu, su kiyaye dukkan abubuwan da yake na sirri na hukuma. Sannan a sami jakadu wanda zai aika su zuwa ƙasashe na musulunci. Sannan ya sami uyun, wato intelligence, wanda za su dinga yi masa leƙen asiri, su gano masa abubuwan da ake ciki na garurrukan wato mukiya, na garurrukan magauta, kuma a cikin ƙasa su dinga ganin me yake gudana. In akwai wani mai shirya wata kitimurmura, to sai a ƙoƙari a san wannan yadda za a samu a gyara wannan abun. To irin haka ake yi. Sannan ya sami wanda za su zama suna kiyaye sarki a gidansa da rana, akwai kuma su wato sintiri da daddare don su tabbatar da gari. Sannan akwai ko malamai wanda suke suna da ilimi da tsoron Allah, za su dinga nusar da shi wato al'amura. Akwai shufa'a waɗanda su kuma suke suna zaune a fada, suna da daraja, su kuma aikinsu wanda yake mai mutunci a cikin al'umma, mai kamewa, sai aka yi rashin sa'a wani tsautsayi ya same shi ya yi tuntuɓe a rayuwa, amma ba tuntuɓen da ya kamata a yi masa haddi ba, ba kuma tuntuɓen da ya ci dukiyar wani ba. Wani abu ya same shi wanda za kamata a yi masa ta'aziri, sai su ce ran sarki ya daɗe, wane ne fa, ai sai a kau da kai. To ce dole sai an samu masu irin wannan, saboda ƙimar masu ƙima ta zauna. Idan ba a yi haka ba, masu ƙima ana yi musu ta'aziri, to sai mutunci ya tafi. To a samu wannan. Sannan a sami waɗanda za su dinga yin sulhu saboda Allah. Sannan a sami waɗanda za su dinga tattara zakka, suna tattara ta a baitul mali. Sannan a sami wato wurin ajiya na abinci, wadda za a dinga ajiye abinci isasshe mai yawa, ko da wani abu ya taso birni a kewaye shi. Alal misali kamar birnin Kano, kun ga sarki Rumfa shi ne ya yi masa wannan ganuwar, to abin da ya tsara masa kenan, hissuna da aka yi, kuma sai aka yi gonaki a ciki, wanda ko da wani abu ya taso na yaƙi aka rufe ƙofofin garin, to za a ci gaba da noma abinci, ko shekara nawa za a yi, yunwa ba za ta damu mutanen garin ba. Sannan aka zo aka yi karofi saboda inda za a dinga yin rini. Sannan aka zo aka yi majema wadda za a dinga yin jima, aka yi kwata inda za a dinga yanka nama. Sannan aka yi waɗansu kasuwanni, irin su kasuwar rimi, irin su kasuwar kulkul, irin su adakawa, irin su kasuwar mandawari da makamantansu, saboda duk abin da za a shekara nawa Kano ba za ta tagayyara ba. In mayaka suka zo aka rufe gari, komai zai ci gaba da tafiya.
wannan shine abin da ya tsara wa Kano ta zama kuma sarkin Kano Rumfa ya amfani da shi. Sannan a samar da dawaki wanda za su zama jihadi ake da su, akwai kuma wanda za a taimaka wa talakawa in wani abu ya taso, sannan ya zama yana da masu ƙarfi tare da su, girɗa gima sadaukai wanda in wani abu ya taso ba abin da za su ji tsoro, ko makami aka samu mutum ya ji to za su kama shi da ƙarfi su tsintsinka shi. To dole ne a fada a samu masu irin wannan. Sannan a samar da kayan yaƙi masu ƙarfi wanda za su dinga firgita abokan gaba. Sannan a samar da likitoci. Ya ce kar ka bari a samu ƙarancin likita har talakan ka ya fita wata ƙasa ya ce zai magani. To ga wannan yake muku ko a yau ana buƙatar wannan siyasa. Fita wata ƙasa a je a yi magani, wato sirrin ku zai iya fita, tattalin arzikin ƙasar ku zai iya fita. Wata shekara na je Misira, wanda suka zo ɗaki na 'yan Najeriya suka gaishe ni muna hira, sai suka ce an yi fashi a Misira kamar kwana 7. Su kwa Misira irin tsaron da suke da shi a yanzu a nan gurin, da za a samu yaro ya haura wannan taga ta nan daga hedkwatar 'yan sanda sai sun gani kuma sai sun zo. Amma aka yi fashi mai ƙarfi sai hukumar Misira ta kau da kai. Suwaye suka yi fashin aka ce 'yan Najeriya ne. Saboda mai ta kau da kai? Saboda kuɗi. 'Yan Najeriya suna ta fita wajen magani. A lokacin da muka je aka shata guri za a yi asibiti, wato dala miliyan 700 za a gina asibitin. Suka ce mana daga iya jihar Kano kadai za a samu wannan kudin, ba ma sauran Najeriya ba. To shi tun a wancan yake gargadin masu mulki kada su zama ba su da likitoci, har talakawan su dinga bukatuwa fita wata ƙasa neman magani. Abubuwan tsaro zai ɓaci, harkar tattali za ta rikice. Wannan su ne a dunkule suna da yawa daga cikin abin da ya bayar. Babi 8 ya yi, amma na faɗi 3 daga ciki. Ina gaba zan yi abin da ya wuce haka ba saboda lokaci. Ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alheri, kuma Allah ya taimake mu, ya hore mana kwatanta ayyuka na alheri irin nasu. Ko kuma zuri'ar, ina roƙonku akan zama khairu khalafin li khairi salafin. Khairu khalafin li khairi salafin, wato magada na kirki wanda suka gaji gida, suka gaji manyan mutane wanda suka yi abubuwa na alkhairi. Kuma a ƙarfafa gwiwa ta yin ilimi, kuma a ƙarfafa gwiwa ta haɗin kai, a ƙarfafa gwiwa ta sanin girman juna, a ƙarfafa gwiwa ta taimakon juna, a ƙarfafa gwiwa ta ba da agajin kuna. Sannan muna roƙonku a ci gaba da yawa ƙasar nan addu'a, wanda na san anai a ta mata addu'a, a yi wannan birni namu na Kano addu'a, a yi wa ita Najeriya addu'a. Allah ya kawo alheri, duk wani abu mara kyau Allah ya kau da shi, kuma Allah ya kara mana lafiya, ya kara mana zama lafiya, kuma Allah ya saka muku da alheri. Kuma ina godiya da aka hasabce ni a cikin wannan harkar da ta shafe ku, aka hasabce ni na zo na ce wani abu. To da haka aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma'assalam. Alaikum wa alaikum assalam. Malam Allah ya kwana biyu Allah sana da kai cikin profesa da shi da wanda suka zama baya Allah ya